neman taimako ne. Wani kalan taimako? Yau kwana biyu ban ci abinci ba, dan Allah ki taimaka min da abinci. Kin gana miki kama da masu taimako ne? Dan Allah, yau kwana na biyu ban ci abinci ba, dan Allah ki taimaka min dan Allah. Ya abinci? Ya abinci? Zo mana. Sako mata abinci. Zo. Gashi da ki sako mata. Yawar Allah. Da yake faruwa haka. Ba na ke ci kwana na biyu ban ci abinci. Shiga wannan. Bayan raina ba zan barki ba. Ko bayan raina ba za ki bar ni ba. Kuma ya za ai ba za na barki ba. Ko bayan raina ba za Monsa, Morning officer. mun gano inda take. Mene? Kwarai kuwa. To me muke jira? Oga ga tunan fa. Allah so kanta. Na rasa da Allah ba kariya ne na yi ba. Ka yi ta ne. Rahama. Tashi mu je ko? Mu je babanki ne. Dama na gaya maka, duk ranar da na same ka da hannu akan wannan laifin da aka aikata, wallahi ba zan kyale ka ba, kashe ka zan yi. Me kake shirin faɗa ne? Kawai ka faɗa min yau ka zo kashe ni akan laifin da ban aikata ba. Kai min shiru. Ba na son jin magana a bakin makaryaci maci amana mayaudari irin ka. To kashe ni mana, wai me kake jira ne kullum sai dai kai ta waka cewa za ka kashe ni, za ka kashe ni. Dan jama'a Allah yau kashe ni. Ka kashe ni din mana menene to? Dakata. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba. Rahama, ke ce? Rahama ina kika shiga nake neman ki? Kana mamaki ne dan ka ganni a raye? To ka sani za ka mutu. Mutuwan da baka taba tsammani ba. Rahama, wai kin bugu ne kwalwarki ta samu matsala ko kin yi shashaya ne Rahama? Ban san kina shashaya ba. Ni ne fa fadin da kike kauna fa. Rahama, Rahama kin gane ni ko? Dama na gaya maka, kwana 99 na ɓarawo ne, kwana ɗaya tak. Ita ce ta mai kaya. Don haka ka saurari zuwa na.